millar ƴaƴana. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aurena. Na samu jari na da kuje millar ƴaƴana. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aurena. Zan batuna zan so ku dakata ku ji zance na. Baba mai za ka faɗa gare mu dan mi amfana. Zan bayani kan samarin uku kan a samu kurana. Musulmin da biyayya kan asali da rana. A'a ba haka ba ni ku tatse su ne ba dana. Yara na yi mun tuwo akan hanyar aure. Baba sai mana mai rasa sa a ɗakin aurena. Baba ta tsaya ya nufin yake muna saurare. Yan kuɗaɗen su ku tattaro ku kawo su ɗaure. Tunda kun ce mai ros kuke so a ɗakin aure. Ko aka yi haka mai ros dukan mu za a yi mana tere. Har da su da dubai da na zamani ku ji zance na. Yara na yi mun tuwo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ros a sa a ɗakin aurena. Wacce ta fi kawo kuɗi cikin ku ita za ta fi kaya. Wacce ba ta kawo kuɗi ciki ita ce baya. Baba ya san masa in ya zo na samu ba sanya. Baba koya mana yadda za mu yi lafazan karya. To ku saurara yanzu za ku gane fata na. Yara na yi mun tuwo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aurena. Duk ku buɗe idanu ku dakata zan muku nuni. Zana ba ku salon cin kuɗin samarin zamani. In samarin sun zo gurin ku bayan kun gaisa sai ku zo da buƙatar kuɗi a kunnen su ku fesa. Kuma ku yi kwalli duka sassan jikin ku su motsa. Ku ta yin nau'i har a zuciya su ji sun gasa. Yara na yi mun tuwo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aurena. Baba yaya za mu yi kwalli gaban namu samari. Kwarkwasa da jikinku idanuwanku su ringa fari. Sannan takun ɗaiɗai ƙafafuwanku a kan tsari. Sassanyen magana lafazinku karyayyo tsauri. Yanzu zan yi gwaji dan na gane kun gane batuna. Yara na yi mun tuwo akan hanyar aure. Baba sai mana mai ras a sa a ɗakin aurena. Fari tashin farko kun je gurin su ina kwana. Sai ku koma lafazi malam habibi masoyina. Sai ku ɗauko kalmar mai har tunanin ƙalbi